Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai taken zallar kalaman soyayya. A yau ma wannan tashar taku ta Giyawa TV wadda kuke alfahari da ita ta yi muku wani sabon shiri ne da ta nemo muku waɗansu zafafan kalaman soyayya da za ta sakar muku a yanzu. Sai dai muna neman alfarmar mai sauraron wannan bidiyon da idan baka yi mana subscribe ba, ka yi mana subscribe ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu a nan gaba. Masoyata, dare, rana ko safiya, a koda yaushe sanki yakan ƙaru ne a cikin zuciyata. A kowace irin daƙiƙa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya albarkace ni da ita a cikin rayuwata, sonki yakan ƙara daɗuwa ne, so adadin da ba zan iya misaltawa ba. Ba ni da wani abin alfahari, tunani wanda ya wuce ke. A koda yaushe sonki yakan ƙara daɗuwa ne a duk lokacin da na iya tunaki ko da na tsawon daƙiƙa ɗaya ne. Na san soyayya alkhairi ce, amma ni na yi dace da na iya samun masoyiya kamar ki mai suna, wacce ke ƙoƙari a koda yaushe gurin ganin ta faranta raina. Hakan ce ta sa a koda yaushe nake yin iya ƙoƙarina nima domin in ga na faranta miki rai, domin farin cikinki a kowane lokaci shine nawa. Ba ni da abin da zan iya yi a gare ki sai dai in miki fatan alkhairi, domin kin gama yi min komai tun lokacin da kika amsa cewa kina suna. Kada ki ce ina gida daki ne ko zolaya, ba zolaya ba ne abin da zan faɗa yanzu. Ni na san cewa girmana ko matsayina bai kai in iya mallakar ki a matsayin masoya ba, domin nasabarki, kyawun halittarki, siffarki da kuma asalinki. Da ana biyar waɗannan, da ba lalle ba ne in iya kasancewa masoyi a gurinki. Amma na gode da na iya samun ki a matsayin masoya. Ke ce abin alfahari na a koda yaushe. Ina son ki mai suna.